Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. To yau fa mun zo muku da wani tsari ne wanda za ku samu 2 GB a kan naira 200 kacal ta line MTN. Wato wannan tsarin da suka fitar sabo ne kuma wanda su ne suke amfani da shi kafin mutane su yawa. Da wannan tsarin yana yin matuƙar amfani ga wanda suke uploading bidiyo a kan YouTube da wayanda kuma suke yin downloading din irin fim masu amfani da kwamfuta. To bara mu je kai tsaye. To wato tsarin za ku samu 500 MB ne akan naira 50 kacal, kuma za ku yi amfani da ita a wannan daddare. Idan kun lura kuma babu mutane da yawa a wannan lokacin, za ku yi amfani da ita. To domin samun wannan tsarin sai ku danna 406 sai *3# sai ku kira alaman kira kenan. To bayan ya kawo mu wannan sai mu shiga alamar number 2, daga nan sai mu shiga number 1 confirm. Kun ga anan suna cewa activation of 500 MB. kun ga an rubuta successful a nan akan naira 50 kacal kenan. To za a turo sauran message din. To za ku yi amfani da wannan daman domin ku more wannan daren. To kuma kamar yadda kuka siya, yadda muka daddanna muka zo nan gurin, to haka shi ma za a zo wannan gurin. Za a zo wannan gurin domin a kara siyan wata megabyte din kenan. Mun gode.